na ji wani malami ya ce wahabiyawa ko aƙidar wahabiyanci wai ba a shayar da ita ba da ruwan sama sai da jinin musulmi. Ya ce duk tarihin duniya an san wannan. Wai wahabiyawa sun yanka sharifai wato jikokin annabi ɗaya har mutum 500. Duk wanda aka san yana alburda, duk wanda aka san yana da la'ilu, to sai ya tafi lahira. Kuma sannan a ce masa mushriki, a ce masa arni. Wannan magana ce kawai mutum ya yi ta akan titi wadda babu wani bincike na ilimi da zai gaskata ta. Kaga yawanci sufaye za ka ji suna zage Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuma idan kana son ka zage mutum ɗayan biyu ne, ko dai ya wuce ko kuma yanzu yana da rai. In yana da rai, nemo maganganunsa da suka hukunta ka zage shi ko ka kafarta shi ko ka ce arne ne. In kuma ya wuce, nemo littattafansa su ba da shaidar akan cewa mutumin banza ne ko mutumin kirki. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijirar annabi na shekara 1115. Ya bar duniya hijira na shekara 1206. Ya rayu a wurin da ake kira Al-Jaziratul Arabiya, a garin Uyaina aka haife shi, kusa da garin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh bai fi kilomita 80 ba. Yayi karatu a Makka, yayi karatu a Madina, ya je Iraki, ya zo yayi jihadi, ya kafa daular musulunci, yayi wallafe aka yi rubutu game da shi, masoya suka yi, makiya suka yi, turawan mulkin mallaka ma suka yi. To lokacin da ka tashi, ga rubutun shi na hannunsa, ga wanda almajiransa da suka kwankwaɗi iliminsa suka yi a kan shi, ga kuma wanda turawan mulkin mallaka suka yi, ga kuma wanda suke masu adawa da shi, mabiya ɗarikun sufaye suka yi. Sai kake son ka san shi wane ne, ta wace hanya za ka san shi wane ne? Ta hanyar abin da ya rubuta da hannunsa ko wanda aka rubuta a madadinsa? Na hannunsa ne, abin da duk ya jawo wa kansa sai a masa hukunci da shi. To ya rubuta littafin kitabun tauhid, ana karantar da shi. Ubangiji ta'ala ya sharrafa ni, na karantar da wannan littafi, na sauke shi har sau 2 ga ɗalibai. Karo na farko a cikin darasi 45. Da na zo sabon edition sai na kuma karance shi a cikin darasi 40. Kuma dukkan shi akwai shi a video da audio cassette. Kuma an sa shi a gidajen rediyo daban-daban, rediyo Najeriya na Kaduna, a Jigawa, Bauchi, ina ne da sauransu. Wanda duk wanda ya san wannan littafin, inda ya ji mai karanta shi, ko shi in yana jin larabcin kare ce ni na yi magudi wajen fassara, idan ya karanta da kanshi, babu abin da zai gani na suka ko na zagi a cikin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A'a, farkon littafin fa kawai abin da yace kitabut tauhidi wa qawlihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Wa an Mu'adh bin Jabal qala kuntu radifa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai yace kaza, sai ya kare babu, sai kuma yace babu kaza, sai kawo aya. Haka yi tun daga farko har ƙarshe, ba kalmar sa daya. Da ya kulla babi sai aya sai hadisi, tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Abin da yake yin istinbati sai ce wa fihi masail, al-mas'alatu al-ula kaza, al-mas'alatu thaniya kaza, ita kadai ce maganar sa. Amma babin da abin da ke cikin babin gaba ɗaya maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce, maganar sahabbai da tabi'in. Ga kitabut tauhid, wal fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. To kuma fa'tu bi kitabit tauhid faqra'uhu ala talamizikum in kuntum sadiqin. Ku zo ku karanta mana kitabut tauhid, ku nuna mana inda aka yi zagin ko a shari'ar ko inda aka zagi wani sharifi ko jikan annabi mu gani. In mu idanunmu yana da yana, ku da kuke da gani kamar zarqa'ul yamama, ku zo ku nuna mana mu gani. Wai zarqa'ul yamama ce aka ce tana kallo abu ta tsawon tafiyar sati daya. To ku zo ku nuna mana mu gani in ku ne zarqa'ul yamama. Ga littafin sa مسائل الجاهلية التي خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية. قال لتاكن سكشف الشبهات. na karantar da shi har sau biyu, a Kano sau daya, a Bauchi sau daya, kowanne cikin kasar shida tun da kasar ne takaitacce, a littafi ne takaitacce. To amma abin da yake faruwa, su yan bid'a kullum sukan zagi Ibn Taymiyyah, sukan zagi Ibn Abdul Wahhab, saboda waɗannan mutanen sun tsaya kan sai sunnar annabi ce za a yada a bankasa ba bid'a ba. To amma duk wanda ya tashi zagin ka baya cewa kai baka san dariƙa, sai ya ce baka san annabi, saboda ya ribato kwakwalan waɗanda suke bin shi.
dai idan aka ce baka san dariƙa to me laifin ka da baka san dariƙa, amma idan ce baka san annabi to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka san iyalan gidan annabi to haka suke zagin mu ahlus sunna su ce ba ma san annabi. Mu ko mun san mun fi su san annabi tunda duk inda ahlus sunna suke qur'ani suke karanta hadisi suke karanta. Motsi kadan a ce an abi huraira qala rasulullahi, kaji ko to a wurin yan bid'a ba za ka ji wannan sai da ce kala shehu kaza an yi farki da wani yayi kaza an yi farki duk abin ya kare a mafarki. Amma mu ko motsi kadan ka ji inda ka an sa bukhari ana karanta ahlus sunna ne, muslim, abu dawud, tirmidhi, nasa'i ahlus sunna ne, bulugul maram ahlus sunna ne, kitabut tauhid ahlus sunna ne, riyadus salihin ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani, amma duk inda ka je masallaci in gargajiya da an bid'a ko hudu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi. Da an kusa zuwa karshe kai ma ka san an kusa zuwa, yaro karami ma za ka ga ya fara karkade ta bar masa baba tashi da an fara ainal mala'ikatu wal ainal sahabatu wal awliya kulluhum saru ila rahmatil, kowa sai miƙe sai lil ladina ahsanul husna, kowa sai kaga abin ya zama al'ada ba dandanan addini a cikin